daru. An yi nadin sarautar Musa Allah ya riga ya amince Musa Garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. To jama'ar garin Maifaru sallama ga yara manya ka zama mai garin Maifaru. Ibrahim yayi mini daɗi an daga daraja ta siyaya ka zama mai garin Maifaru. Allah ya riga ya amince ka zama mai gari na yaya. Musa Garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. Hayya! Ha! Aikin da ya gaji ubansa wannan zance hakun ne. Ka zama mai garin Maifaru. Mu dai na mu yayo gado min yo bahar da hakan ne. Ka zama mai garin Maifaru. Sai hakuri mun tafi kenan mu tafiyar mu ta tafiya ne. Wanda ya sai ya yi murna mun bar mai kiyan mu da daru. An yi nadin sarautar Musa Allah ya riga ya amince Musa Garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. In dai Rabbana ya amince sai ka yi ko da ba a so ka zama mai garin Maifaru. Musa Garba ƙara kulawa kin wanka a yi shi da soso ka zama mai garin Maifaru. Ko dan ka ji daɗin tauna sai ka cire gidar ka kwamso. Shefa shiru dangin magana ne ‘ya'ya da yawa sai faru. An yi nadin sarautar Musa Allah ya riga ya amince Musa Garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. Dibi abun fa masha Allah ka jama'a da yawa sun taru ka zama mai garin Maifaru. Yara manya sun taru yau ba ake naɗi Maifaru ka zama mai garin Maifaru. An yi nadin sarautar Musa ya zama mai garin Maifaru. Takalau uban Aisha Musa Garba dan Maifaru. Duk mai ja da ikon Allah wannan zai yi kwanan zaune ka zama mai garin Maifaru. Dan karamin zakin da kure na yanzu ya zama gwarzo ne ka zama mai garin Maifaru. Musa Garba kara kulawa ka zamto shugaba ga mutane. Kowa naka ne a garin nan sai ka kula da 'yan Maifaru. An yi nadin sarautar Musa Allah ya riga ya amince Musa Garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. Musa shawara zan baka dan Allah ka kara kulawa ka zama mai garin Maifaru. Ka zama shugaban al'umma sai ka nutsu ka kara kulawa ka zama mai garin Maifaru. Sai kai yo kwai da ubanmu wanda yau ake ta yabawa. Hai Alhaji Garba na nan zamne amma ya game Maifaru. An yi nadin sarautar Musa Allah ya riga ya amince Musa Garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. Mai hakuri yakan dafa dutse har ma da ya sharo mu ne ka zama mai garin Maifaru. Dole ta zama sallah ga musulmi biyar hakan wajib ne ka zama mai garin Maifaru. Musa Garba yi fitila ne hasken dukan jama'a ne. Ko gwanace da shi hantsi ne mai haske dukan Maifaru. Musa Allah sa albarka an yi naɗi yayi daidai ya zama mai garin Maifaru. Cau na cewa ƙaura shi gode na ce sa'a dai ya zama mai garin Maifaru. An yi dare gari ya waye ko magiyan mu sai ku yi can dai. Allah ya riga ya tsaro ka zama mai garin Maifaru. An yi nadin sarautar Musa Allah ya riga ya amince Musa Garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. Allah ja da baban mu ya Allah ya kara kula shi ka zama mai garin Maifaru. Alhaji Garba dagon Yusuf duk makiyanka ba na san shi ka zama mai garin Maifaru. Koma dan uban wane ne ni makiyanka ba na san shi. Hai takalau uban Ibrahim ku ne mai garin Maifaru. An yi nadin sarautar Musa Allah ya riga ya amince Musa Garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. Zan yi gaisuwa ta musamman gun Hajiya Sakina uwa ce ka zama mai garin Maifaru. Ke kika zama uwa ga Laminu uwar Hajiya Tala a takaice ka zama mai garin Maifaru. Ke kika zama uwa ga Siraje uwar Musa wannan a takaice. Ke kika zama uwar dan auta Hajiya garin Maifaru. Hajiya Zina barka dai ya zama mai garin Maifaru. Duk magiyan ku ba na san shi ko waye ya daidai can dai ya zama mai garin Maifaru. Ga Hajiya Sakina da Zina Allah ya jafa da rai dai.
dan Maifaru. Shi fa abin ya da asali ne tun daga mai gari na gabas ne, ya zama mai garin Maifaru. Abubakari aka ce mai shi ne mai gari na biyun ne, ya zama mai garin Maifaru. Shi ya zama ubagun Umar, baban sai da haka ne. Shi ya zama uban kakanmu Yusuf mai garin Maifaru. An yi nadin sarautar Musa, Allah ya riga ya amince Musa, garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. Shi Yusuf da zai yi murabus sai ya ba ubanmu magaji, ya zama mai garin Maifaru. An yi hakan a fadar daura ni ma tarihi na ke ji, ya zama mai garin Maifaru. Yanzu ubanmu ya yi murabus sai ya ba Musa rawanin ne. Musa garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. An yi nadin sarautar Musa, Allah ya riga ya amince Musa, garba ne maka murna ka zama mai garin Maifaru. Mai garin gabas na biyu Musa garba ne dangina, ya zama mai garin Maifaru. Shi ne za a bai wa sarauta yau kwanan garin dangina, ya zama mai garin Maifaru. Musa garba jikan Yusuf jikan Umaru kakana, shi ne jika ga Sa'idu wanda su zama silan Maifaru. Garba zan gaida su, ya zama mai garin Maifaru. Basiru ina gaida ka Sagiru yana a cikin su, ya zama mai garin Maifaru. Mai lafiya ina gaida ka Bashari Yalo yana a cikin su. Hadda Basiru angon Fati dan Asabe na nan Maifaru. An yi nadin